Kafi ne ba maganin kowa, ba mu san kowa ba banda dan Musa. Duniya da daɗi ka gan mu jar hula na akan mu komai rinzi. Mu makafi ne ba maganin kowa, ba mu san kowa ba banda dan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gan mu jar hula na akan mu komai rinzi. Ba a ba komai dauri komai duka ko matsuwa, komai tsananin wuya da zafi ko damuwa, komai zafin gashi na rana ko ƙunuwa, kuma komai turnubu da buyagen guguwa, komai rubuki da surbuki ko kuma dubuwa, duk har gagi da ta da kura da hayaniya, komai yunwa kishin ruwa ko kuma matsuwa. Kwankwasa shine muke gani mai daraja daya, mai talakawa da shi kadai ke cire damuwa, mai san mulkin kasar mu ba domin kansa ba, ba dan yaya ba ko gidaje da abin hawa, ba dan kuma tara dukiya ba da dimbin yawa, mai hana bambanta talakawa da sarakuna, mai san dukkan ɗayan talaka da sarakuna, ba sai 'ya'yansu su kadai dan mulkin su ba, suna yakin tabbata saman mulki yanzu ma ya kai sama dan mutum 300 karatu. Mu makafi ne ba maganin kowa, ba mu san kowa ba banda dan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gan mu jar hula na akan mu komai rinzi. Baba mu ba mu gani akan ka kuma ba ma jinkira, dan mu mun san kana da tarin aniya fara, talakawa mun aminta kai ne mafita daya, kai ne jirgin da zaka daukar mu muna jira, mun yarda da ba mu ketarawa ka jekara, ba ma kwaɗayin kudin su komai tarin yawa, kaska sai dai ta mutu da haushin kifi kuma, mu musuluncin mu a siyasa kwankwasiya, dan Musa jikan sala ya shanya dafin maza, su ba sa so diyansu na saka jar hula, matansu da 'ya'yansu suna kwankwasa madugu. Mu makafi ne ba maganin kowa, ba mu san kowa ba banda dan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gan mu jar hula na akan mu komai rinzi. Da dalla yayi ma daraja a dole baba ka sha tsangwama, sun manta hassada ta kan zama taki kuma, dan wata rana suna akan zama ya sama, talakawa sun fahimci kai ne mai gaskiya, su kuma yaki suke da mai bayyana gaskiya, kowa ya yarda baba kai ne mafita daya, sunan ka bakin cikin su talakawa ke kira, kwankwasa in har ka zagaya kudu da arewa ma, dan Musa mai takalmin karfe madugu, mai daraja ne da babu tamkarsa a yanzu Mu ba. makafi ne ba maganin kowa, ba mu san kowa ba banda dan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gan mu jar hula na akan mu komai rinzi. Baba kwankwasa rabi ibakaki baba gayya, icen kasuwa baka samu rewa dan yaya, ruwa ka ci bado da kainuwa saurawa ma, dan Musa jikan salakan mun jirya, in kalkeci in ka sauka sai an wata yaya, gaga da sayaki ya fito sun koma kamar ruwa. Dan Musa jikan Sale ta yi rantsuwa, sun yi rantsuwa, amma rantsuwa su ce ka fara dan Musa, wata kwala kwangare bugun kadangare sai bango, tururuwa mai hanya 10, kai kokin gaskiya akwai wata baya, kada dai kai karko kai shekaru irin na dabino dan Musa, akuya mai idan fada babu fada, sa'a an dade ana neman ki, fartan uwa mai wuyar kamawa, yaro ka kama ka tona asirin uwarka, in ka bari ka ci amanar babanka, dan Musa jikan. Baba ko sun ki kokar su yarda Allah ya yarda, Allah ya baka al'umma ƙarshen yarda, dankali sai sun ci sai su koma kushe ka, sun manta hassada ta kan zama taki ba, dan da dai hakuri
haƙuri muna nan bayan ka har abada dai muna gidajen jar hula jariri yau da gobe sai ya angwance. Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi. Ma'adugun tafiya al'ummar ka su ne jarinka, turmi ka ɗau da kan gida har da makwabta. Hasken rana a ganka dole a kyale ka, kai ne ɗaya mai jiran dubu kowa kanka. Gamaji sara suke kana da tohuwa, ba sa so gadiyansu na saka jar hula. Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi. Kai ni ne Aminu Lawan na dumbulin mai waƙar nan, mawaƙin 'yan kwankwasi ya Rabi'u Musan nan. Na ji waɗansu suna faɗin wai ba na nan, waɗansu mutane suna zaton an badda ni. To ku sani ban mace ba sannan kuma gani, kwankwasi ya ban bari ba ba ma fara ba. Dan Allah shi ya yi ni shi za ya kashe ni, kuma shi ne wanda ke da ikon raya ni. Ban ma tsoron mutum ya ce za ya kashe ni, in har ma ka kashe ni na rataya kanka. Kawai ranar lahira a ta san na rike ka, a sani a aljanna kai kwasai a babu lazza, a shafan zunuban da nai kamar ban zo duniyar ba ma. Makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi. Wallahi babu gudu babu ja da baya akan baba, mu musuluncin mu a siyasa kwankwasiya, kowa ya yi da ya ba hanyar daki giya, ba wani mai sani in ba arna ga shirya. In har Allah ya yarda ba sai kun yarda ba, jariri yau da gobe sai ya angwance. Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi. Duk tsananin wahala baba za mu ɗauke ta kanka, babu gudu babu ja da baya a domin ka. Kaska sai dai ta mutu da haushin kifi kuma, mun yarda da kwankwasi ya mun share gurin zama. Dan Musa gaskiyar ka ta gama gamshe mu ma, babu farashin da za a ba mu bar gaskiya. Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi. Mun sani Allah shi yake da ikon mulki kuma shi ne ke bawa wanda diyan bayan yi ma. Zalunci bai da hurumi ko gindin zama, dan Musa ne ta gurmushin tarin al'umma. In zakara rabbi ya nufe shi da cara kuma, ƙaryar shaho bale mazuru ko shamuwa. Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi. Su ko sun cire Allah suna ta zagi da ashariya, ko da tsiya ko da arziki ko da tsiya-tsiya, sai sun mulki suke faɗa duk wahalar tsiya, ko talakawa kwa za su kare duka bai daya, ko mutuwa ko ciwo ko ƙarshen rayuwa. Dan Musa shi ya nuna kishin talakan ƙasa, bai yarda digon jini a zubda shi hakansa Mu ba. makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda ɗan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi. Suna ta yi maka gaba kana da garin gaba kai kuma, in an ce kwankwasi ya sai dimbin al'umma. Al'umma na ta ƙara nuna maka hidima, yanzu masoyanka baba sun daɗa
masoya da dubin yawa in har ga kwankwasi ya ni ban da ubangida da saman da kasan ganin ka na sasa damuwa sunan ka kiran shi na saka su cikin firgici makafi ne ba mu ganin kowa ba mu san kowa ba banda dan Musa duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi muna jirgin annabi Nuhu jirgi na fitar ruwa dan Musa dan garma mai kura nisan ruwa gyare naman da ya daɗe tun baka haihu ba ko ka ka ci shi an ci matun baka sauka ba ƴaƴansu da matansu suna kwankwasa madugu jar hula har gidansu ƙwaryar daki kuma makafi ne ba mu ganin kowa ba mu san kowa ba banda dan Musa duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi kai tafiya da ya sanni giwa ta kunki daidai gamji ka ɗauke sara suke fama da sara suke gajiya da sara jirgi ka ɗauke kaya ka ɗauke masu kaya tafi dai baban mu bara mai gidan alma da waki mai gidan tambata giwa mai gidan haji nasirin silangaro ga su karimu naso tafi dai baban mu bara mai abba gidana mai gidan me kwi mu je dai jibirin me kwi mu je dai mai gidan me bai jigiwa neshin waye ciyaman tafiya ta kara girma neshin waye ciyaman kabiru bebe jin mu daidai na dan buran kafi su komai jagoran tallakawa na ciyaman fati dogo ya Allah ya kara girma mai kishin tallakawa jirgi ka dauke kowa ba gudu ba ja da baya duk fice gwamnan mu ya zo kwamar da ya manna komai rabin Sulaiman Burcigiwa shi ma ya manna komai mun tara dubin amana masu amana masu girma buba galadi ma ubana ya nuna rikon amana RAPC ciyaman buba galadi ma mu je dai dan gwani ya manna komai dan gwani ya manna komai dan gwani ya manna komai ku buga wani tambulana da sunusu sira da giwa sunusu sira da shi ma ga muku tara nan ya rima sirikin oga ya rima in kwankwasa ma dubu ne uban tafiya ko karkusu jagoran tallakawa mu makafi ne ba mu ganin kowa ba mu san kowa ba banda dan Musa duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi garbadi sa gaida shi ma garbadi sa gaida shi ma maliki kuli ya giwa maliki kuli ya giwa gagar zalu uba sanjo ku buga mun tamburana gagar zalu uba sanjo ku buga mun tamburana Muhammad Alleru Kaduna ku yi mun tamburana ga Muhammad Alleru Kaduna ku yi mun tamburana yaya kwankwaso kane gun kwankwaso yaya kwankwaso kane gun kwankwaso odililiti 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 sannu odilin oga dan hajiya yana nan ku yi mun tambura na girma dan hajiya yana nan ina kake ne dawi suna zo dan hajiya yana nan ina kake ne dawi suna do ina bala manja ina bala manja ina bala manja ina bala manja ina tijjani dan Allah ina tijjani dan Allah ina tijjani siniya ina tijjani siniya ina dalladu dogo ina dalladu dogo ina dalladu dogo ina dalladu mopol balarabe namu har da balarabe namu balarabe namu har da balarabe namu ina saifullahi saifullahi mai hoto ina saifullahi mai hoto ina kake abadala DJ dan amanan nan ina kake abadala DJ dan amanan nan ina kake abadala masoyin kwankwaso din nan shehun garu a gaishe ka shehun garu a gaishe ka shehun garu masoyi ne shi ma dan amana ne shi ma dan amana ne mu makafi ne ba mu ganin kowa ba mu san kowa ba banda dan Musa duk wuya
tamu ita ma yar amana ce. A'in Jafaru tamu, A'in Jafaru tamu ita ma yar amana ce. Zainab Baba na gaida, Zainab Baba na gaida ita ma yar amana ce. HOD a gaishe ta, HOD a gaishe. Amina HOD a gaishe ta, uwar duk yan amana ce, mamar yan amana ce. Ga Hajiya Ummu, ga Hajiya Ummu ita ma yar amana ce. Zainab Baba gaishe ta, Zainab Baba gaishe ta ita ma yar amana ce. Sannan Sadiya Madawaki ita ma yar amana ce. Ga kuma Sadiya Madawaki ita ma yar amana ce. Ina Aina Uade babbar yar amanan nan, ina Aina Uade babbar yar amanan nan. Wahibba Maka a gaishe ta, Wahibba Maka a gaishe ta. Saudi Arabia zani in gani yan amanan nan. Kwankwason Kannywood Oscar Popoto a gaishe ka, Kwankwason Kannywood Oscar Popoto a gaishe ka. Kai ga sarkin tasidin Kano na washaru a gaishe ka, ga sarkin tasidin Kano na washaru a gaishe ka. Kwankwasiya yan amana ne, Zango dan amana, Adam Zango dan amana ne. Ga Sani Danja namu, ga Yakubu Muhammad, ga Sani Danja namu, ga Yakubu Muhammad. Abba Al-Mustafa namu, Al-Mustafa namu, Abba Al-Mustafa namu shi ma dan amana ne. Mai bulala namu, mai bulala namu. Tijjani Ganduma namu, Tijjani Ganduma namu. Mai Abba gida gida namu shi ma dan amana ne. Sadiq Zazzabi namu shi ma dan amana ne. Sai Fati Muhammad, ga Fati Muhammad ita ma yar amana ce. Ga Isiyaka Jalungo, ga Isiyaka Jalungo shi ma dan amana ne. Nazifa Asnani, Nazifa Asnani shi ma dan amana ne. Sai Garzalimi Kwanmu, sai Garzalimi Kwanmu shi ma dan amana ne. Ismail Birinta shi ma dan amana ne. Ismail Birinta shi ma dan amana ne. Madan Kware da mu, har da Madan Kware da mu ita ma yar amana ce. Maryam Sangandale, Maryam Sangandale ita ma yar amana ce. Abubakar Sani shi ma dan amana ne. Abubakar Sani shi ma dan amana ne. Feris Kanamu shi ma dan amana ne. Feris Kanamu shi ma dan amana ne. Ina Al'atuwak namu, Al'atuwak namu, ina Al'atuwak namu. Abokina a gaida ka, Al'atuwak namu. Dan Madagwal abokina, Al'atuwak namu. Abokina aminina. Ina zi yar gani kashenin Kwankwason Kebbi, ina zi yar gani kashenin Kwankwason Kebbi. Amanar Abubakar Arugungu zina kara gaida ki, amanar Abubakar Arugungu zina kara gaida ki. Jakadan Kabba dan babba Abba Sadau ma a gaida shi, shi ma dan Kwankwasiya ne. Bazalla Jamani Kwankwasiya shi ma dan amana ne. Bazalla a gaishe ka shi ma dan amana ne. Makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda dan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rantsi. Mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba banda dan Musa. Duk wuya duk daɗi ka gamba jar hula na akan mu komai rintsi.